Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa barkanmu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan babban sirrin YouTube wanda mu Hausawa ko kuma in ce mu ‘yan Arewa ba mu sani ba. ‘Yan uwa kafin mu fara zan so ku yi haƙuri ku daure ku cije ku kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe saboda ina tabbacin cewa insha Allah idan ku kalla har zuwa ƙarshe zai amfane ku ko kuma zai amfani wani na kusa da ku. To bari mu fara bidiyon namu na yau. ‘Yan uwa babban sirrin YouTube wanda mu ‘yan Arewa mu sani ba shine YouTube ba kawai wuri ne wanda zaka sai data ka kalli bidiyo idan kuma datan kai kare shikenan ba. No, ba haka yake ba. YouTube wuri ne wanda ake sana'a kuma ake samun maƙudan kuɗaɗe. Yes, ina nufin maƙudan kuɗaɗe. Idan kuna so ku tabbatar ku saurari wannan bayani daga bakin Malam Hudu wanda aka fi sani da Mazaje ne comedian. Kamar yadda kuka sani sunana Mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu. Mu comedians ne, an san mu da mu ba da dariya ne. Mu a bar mu kawai YouTubers, comedians mu dan daura abun mu a YouTube mu samu abin da mu samu. Mun gode. Allah jama'a ku cigaba da subscribe din channel dina Mazaje ne a YouTube channel domin mu ‘Yan uwa kun dai ji daga bakin Malam Hudu. To, ta yaya mutum zai iya samun maƙudan kuɗaɗe a YouTube? Well, ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai bidiyo mutum zai yi na kowane irin basiran da Allah ya masa sai ya ɗaura a YouTube, mutane su kalla sai su kuma YouTube su biya shi. Kamar dai yadda muka sani kowane ɗan adam akwai irin bayar da Allah ya masa. Wasu zaka comedy suka iya, wasu waka, wasu haɗe-haɗe, wasu labarai, wasu yanda ake yin wasu abubuwa. Don haka kowane irin basira da Allah ya maka ka ɗauki bidiyon shi ka ɗaura a YouTube, ni kuma ina baka tabbacin cewa insha Allahu za ka samu maƙudan kuɗaɗe. Kai, bari ma ku saurari bayani daga bakin wani wanda shi ma yake amfana da YouTube kuma ɗan Arewa ne sannan kuma Bahaushe ne. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suke cin ribar YouTube a wannan zaman da muke ciki. Dalilin haka ya sa nake so in sanar da ‘yan uwana ‘yan arewacin Najeriya, kai ba ma ‘yan arewacin Najeriya ba, musamman duk mai jin yaren Hausa, domin mun yi karanci a cikin YouTube. To nake so in jawo hankalin ‘yan uwana Hausawa to kuma zo mu shigo cikin wannan harka na YouTube. Abin da nake so ku gane anan shine kafin ni akwai mutane da dama waɗanda suna cikin YouTube, suna cin albarkacin YouTube, suna samun kuɗi ko in ce sun samu kuɗaɗe, amma kuma ba sa so wasu su sani, balantana masu shigo cikin harka. To ni ba ni da wannan halin, kuma ni ba dan bakin ciki bane ba. Yana ɗaya daga cikin yadda nake son ci gaban mutane, ne ma Allah ya ɗaukaka ni hako ganna a wannan matsayin. ‘Yan uwa kun dai saurari bayani daga bakin Cizowan German. Da haka ‘yan uwa kada mu tsaya wata kada mu fara bidiyoyi domin mu ma mu amfana da wannan damar. Kada mu manta kowane irin baiwa da Allah ya mana. Sannan kuma insha Allah bidiyon mu na gaba zai bayani ne dalla-dalla akan yanda zaka buɗe YouTube channel a shekarar 2020 ta yanda za a ringa biyan ka. Don haka ku danna mana subscribe domin samun wannan bidiyo da kuma wasu makamancin su a duk lokacin da muka ɗaura. Ku huta lafiya. Kada mu manta mu fara yin bidiyo.